Assalamu alaikum. Idan ka san ka sauke wannan fim din a cikin wayarka mai suna Hikaya, abin da za ka yi shine ka tabbatar da cewa ka duba ƙasan wannan bidiyon. A ƙasan wannan bidiyon za ka tsinci wani link wanda zai ka direct a cikin group namu na Telegram. Idan kana da Telegram, ka kasance kana da application guda biyu, Telegram da kuma Mega. Za ka bude application Telegram da kuma Mega, da zaran ka aikata wannan sai ka zo ƙasan wannan bidiyon sai ka shiga cikin group na Telegram. Da zaran ka shiga sai ka duba ga poster ɗin da kake son ka sauke fim ɗin a cikinta. Ma'ana fim ɗin da kake son ka sauke akwai wani link gashi nan kamar da kake gani, to shi ma kawai sai ka danna akan shi. Da zaran ka danna akan link ɗin sai ka direct a guri kamar haka. To da zaran haka nan wurin abu na farko da za ka yi shine ka dinga tsallake duk abin da kasance talla ne. Misali kaga kamar wannan da abin da aka ce nan sai ka ce sai ka ciki wannan gas ɗin wannan kaga yanzu ga wannan talla ne ba link ɗin bane ya fara aiki kenan. Wajen sauke ɗin sai ka dawo nan ka gani sai ka sake dawowa sai ka danna haka. Ne zama talla ɗin ne sai ka sake koma yawwa sai ka ɗan sake kuma ka gani da ya fara juya to ma'ana ya fita daga talla kenan. Sai ka danna saman click nan ɗin ma talla ne sai ka sake koma ka bar shi a buɗe sai koma. Da yan kana haka saka ce click sur le lien sai ka ɗan jira sakanni guda 9 ɗin nan guda 10 ka ɗan jira su buɗe. Idan baka son shiga waɗannan tsare-tsaren ka banan ɗin to za ka iya tuntuɓar akan wannan namba da kake gani domin shiga tsarin VIP India Hausa inda muke tura sabon fina-finan India Hausa ba tare da ka sha wahala ba. To mu je zuwa mu continue. Sai ka danna saman continue da kuma sai ka ƙara danna saman continue. Kamar da kake gani sai ka ɗan jira shi dan buɗe yawa da zaran ya kama sai ka danna saman continue. Kaga nan ɗin ma ba fim ɗin bane ba sai ka sake koma sai ka danna saman clicking sai ka sake koma sai ka danna saman gérer un lien. Veuillez patienter 6 secondes. Ka ɗan jira kamar haka. Bari ya gama satin ɗin wannan. Aller sur le lien yawwa. Kamar da kake gani sai ka ɗan jira shi ya gama buɗewa. Ka ga so sakannin guda 10 su mare. Ka ɗan jira su gama bayyana. Da zaran ka jira wannan sakannin sun gama bayyana sai ka yi ƙasa kaɗan sai kana saman obtenir le lien. Kaga wannan talla ne sai ka bar shi sai ka sake komawa dai kamar nan ɗin kamar da yake. Ka amfani da Chrome idan kana son ka mori wannan abun. Kaga wannan ma talla ne sai ka bar shi ka sake komawa dai saman link ɗin. Ina ga biyo ci 3 kamar da kake ganin ga fim ɗin nan ya fita. Nan zaka iya kallon fim ɗin ko kuma zaka iya sauke shi kafin ka kalle shi ɗin kamar da kake gani da zaran ka danna nan wurin. Idan baka buƙatar shiga waɗannan lunguna gaba nan ka fita can, za ka tuntuɓi ni akan wannan namba da kake gani ka yi mana magana domin shiga tsarin VIP India Hausa. A nan kuma na tura sabon fina-finai a kullum. Muna tura guda 3 zuwa 4 a cikin wannan group na wani VIP India Hausa ba tare da kuma shan wannan wahalar ba kamar yadda nuna kake nan a cikin wannan bidiyon. Sai mu sake haɗuwa gobe.